Assalamu alaikum, barkamu da haɗuwa da ku a karo na shidda a fannin wannan darasi namu na Python 101. A yau za mu ga strings, wato abu na kira string. String kamar inda muka ga integer da float nambobi, su kuma wani characters ne da string of characters, wato yana iya zama harafi kamar yadda muka ga harafi kalma ɗaya arafat, kuma string kamar yadda muke ga number ko number mai ɗigo ko kuma number mai minus, wannan dai numbers ne ko integer ce ko float. Shi kuma string yana ɗauka character harafofi, wato harafofi yana ɗauka harafi kalma ɗaya, amma sharɗi shine sai an sa musu quotation guda biyu ko kuma ka sa quotation guda ɗaya kamar yadda zamu gani nan ƙasa. Wannan variable ce, an aje wannan string mai suna string arafat a cikin wannan variable mai suna name. Kamar yadda muka bayani a bidiyon baya, variable tana iya ɗauka kowane suna. Nan kuma Bala Saulawa, shi kuma an sami double quote, wato nan duk mun nuna muku ne kuna iya using quote guda ɗaya a rufe string ciki ko kuma quote biyu. Abu ɗaya ne muka sani a nan shine string ba a barin shi a buɗe ba tare da an sami quotation ba. So nan shi ma variable name ne, yana iya zama kowane suna kake so. nan inda za ma'aji ne kamar da muka bayani baya, inda za a aje abin da ake sawa ya zama ba number bace muke sawa ciki, wato kwan string ne. Yana iya zama akwai nambobi cikin string ɗin, ba dole bane ba sai harfa, so za a sa a nan ciki variable mai suna date, ko kuma ya zama karanci ma harafi ɗaya, yana iya zama single quote ko double quote. Wannan variable ce, za mu aje abu ciki ne. So bari mu je gaba. So nan wajen string ce kamar da muka wancan na baya, wanda misali ne na string. Apple is tasty, string ce ga quotation ɗaya, mun ce muna isa mai biyu ko mai ɗaya. So abin da za mu yi bayani yau a cikin string a nan shine index, wato a wajen layukan wani rubutu suke rubutun shi harafin. So kowane harafi yana ɗaukan number a cikin string. Za mu zo nan gaba za mu yi amfani da shi wanda mu fahimci shi tun yanzu. Wato kan duk harafi ɗaya na cikin string ɗin wanda aka sa quotation ɗin, wato wanda suke cikin quotation ko ɗaya ko biyu, kowane yana number daga 0, 1, 2, haka wannan p in, wannan l in ta 3, wannan e in ta 4. So abin da za mu fahimta nan, har space ɗin da ka bada, in ka bada space biyu, so akwai na space ɗaya ne kawai shi ne 5. in space biyu ka bada, shiddan za ta zama cikin space kenan, amma tunda ɗaya ne aka bada, har da ita tana da number, ita space ɗin wato filin da ka bada, sai I ce shidda, haka hannan ma wani space ne, wato hili ne ka ƙara bada, shi na 8 ne, sannan sai wannan har zuwa y. Za mu ga amfanin wannan, kowane harafi yana da number. Sannan kuma a Python index ɗin a gafarce ni yawwa, sannan sai a Python index ɗin yana dawowa number ta baya, ba kawai zero base index bane, yana da reverse index. Amma shi reverse ɗin ba daga 0 yake fara, daga -1 kamar yadda muka shi wannan na gaban yana fara daga 0, amma shi na dawowa shi daga -1 yake farawa. Duk za mu ga amfanin su nan gaba. Wato kan y ita ce -1, t -2, wato wajen da take kenan, position ɗinta shine index, har zuwa da space ɗin haga -6 ko 8 ko ne, haga duk 6 yake nuna, duk space ɗin yake nuna. Haka s ɗin nan 7 da ko -7, har zuwa ƙarshe -14. Yanayin yawan rubutunka, yanayin yawan index number da za ka samu, position ɗin kowane harafi da kasa.
wannan yana da kyau mu fahimce shi, za mu yi amfani da shi nan gaba. So bari mu je mu gani, mu buɗe python software mu ga in za mu yi gwada coding in python string mu ga yadda zai yi. So gashi nan ya buɗe mana, bari mu je file 2 mu goge wannan aikin da muka yi. In kana so kana buɗe sabon file don kai wannan gwajin. So mun gwada misali can baya muka ce variable name ce, muna iya bata abu cikin double quote kamar Arafat. So yanzu variable ɗin nan ta ɗauki string, yanzu ba number take ɗauka ba, integer ko float ba take ɗauka, a'a tana ɗaukar string ne saboda abin da na bata string ne. Sannan sai muka ce akwai last name, bari mu gwada single quote a nan, sai ya zama Bala Saulawa. Sai mu sauko, sai muka ce akwai date, wato duk misali ne ya sai ka naka misali ne inda ka san shi. Muka ce 24 ga watan January 2020. Sai mu sauko ƙasa mu ce gender, sai mu sa ko double quote ko single quote, zan sa babban harafi. So wannan duk variables ne ga suna an masu fenti kala daban. Wannan kuma su ne string ɗin abinda ake ajiyewa cikin variable ɗin. In muka zo muka ƙara gwada wannan function ɗin na print, sai mu ga ya zai bada. Yanzu na ce print name, sai mu zo in printing in danna, yanzu haka kan file na biyu yake, in kada manta mai da shi kan file na biyu kafin in running. So kun ga yanzu abin da ya fito Arafat a nan cikin output ɗinmu, saboda na yi printing name. In na yi printing last name yanzu, last name yanzu wannan zai printing kamata yi Bala Sola ya fito maimakon Arafat a nan, saboda na canza variable ɗin, kuma abin da ke cikin variable last name mu mun san Bala Solawa ne, gashi nan na sa shi. So mun gwada mai double quote, yanzu mun gwada mai single quote, gashi nan ya hito mana da Bala Solawa. So haka ake yi, haka zaka gwada sauran. So wannan kenan yana iya zama ko da small character ɗaya ne ko character da yawa, ba dole bane ba sai wannan. In muka ce gender, in fidda wancan rubutun na can baya kafin wannan. So ga ta nan, in na ce ironing ɗinta kamata ya M ta hito. So haka shi kanshi na date ɗin in ka gwada shi zai bada. So yanzu za ku ga M ta fito mana nan, kun ganta nan lafiya lau. So wannan a takaice shine string. Sai mun haɗu a karo na gaba. Mun gode.